ce ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a baki ciza, domin nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. Nadamar lahira duka biyu ake sawa a baki a ciza. Mutum zai buga ƙasa ya yi ihu ya yi kururuwa, lokacin da zai yi nadamar lokaci ya kuri. Ya kulu sai ce ya laitani, ya kai tona nadama ta ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da hanyar manzon Allah nabi. To hanyar manzon Allah an mishi bayanin ta filla-filla a rayuwar duniya, amma a wancan lokacin da aka mishi bayanin akwai wani abu da ya dauke hankalinsa. Ya laitani lam attakis fulanan khalila, kai tona nadama ta da barriki wane ya zama amini badade abokina ba. Laqad adallani an dhikr, gashi ya bauɗar da ni daga addinin Allah, daga hanyar Allah, ba da ija'ani bayan ya zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, Allah ya ce haka shaytan ke sakular ya tubar ya tabar da mutum. Jama'a mun fahimta, to haka irin wannan nadama za ta zo ta yi ta zuwa wa mutane a wancan farfajiyar. Me zai kawo wannan dan da na sanin shine damar da mutum ya samu a duniya, wallahi bai amfani da ita. Jama'a mun fahimta, damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla haramik, kuruciyarka samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, ginaka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda kaga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wadda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wadda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kidin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi, da aka yi lada ma wanda ya sa kafet. Ko hutawa kai aka yi. Dukiya kiyama ake nema, ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu ranar lokaci, ka san wani haka kawai fim wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1 part 2 part 3 awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taba shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waka matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani angon matar tana waka mijinta yana amsawa? Ba ta lokacin ka kawai za ka yi. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka?